Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa cikin shirin mu duba mu gani na wannan rana ta Alhamis 28 ga watan Satumban shekara ta 2023. Za mu bude shirin namu na yau da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wajejen yankin Kandaji inda ke da kai wata madakata ta jami'an tsaro FDS waɗanda miyagun ɗiya suka kawo ma hare. Sai mu yi fatan Ubangiji Allah ya tsare ƙasarmu da al'ummarta. Muna kuma miƙa gaisuwar mu ta ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa da amanne da kuma iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah karya lagon makiya wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar ya kama na lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikinta. Za mu yi bayani kuma mu yi waiwaye a dan tahiya game da irin al'amura waɗanda suke nan suna faruwa cikin wannan yanki na Sahel da ke cikin yammacin nahiyar Afirka, musamman ma a yanki na kan iyakoki uku abin da ya shafi ƙasashen jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da Mali. Kowaɗanne daga cikin gwamnatocin sojojin waɗannan ƙasashe suna ikirari suna bugun gaban cewa kowane daga cikinsu yana nuna kwabai da cewa ya zo ne ya kawo zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin watanni 6. Irin haka ta faru a ƙasar Mali inda jami'an sojojin da suka yi juyin mulki suka bugi ƙirjin cewa za su kawo kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura, inda suka nuna ma jama'a cewa watanni 6 za a mance da ko an yi wani abu ta'addanci da kuma hare-hare irin na ɓatanci a cikin wannan ƙasa tasu. Haka zalika abin ya faru a Burkina Faso lokacin da sojoji suka yi juyin mulki, sun fito sun nuna cewa su ma wata 6. To me muke gani cikin wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar? Irin wancan karatu da aka yi ma ƙasashen Mali da Burkina Faso, nan ma a Nijar an fara karanta ma mutane shi cikin watanni 6. Harkokin ta'addanci za su zama sai tarihi an mance da su. On va mettre fin à la guerre au Mali pendant 6 mois. C'est ce qui s'est convenu entre nous et la Russie. La CEDEAO peut rester tranquille, ce n'est pas une question de si dans 4, 5, 6 mois, tout est l'ordre est rétabli. Qu'aujourd'hui, vous allez voir, dans 6 mois, on n'aura plus, en tout cas, on n'aura plus aucun terroriste dans cette zone. D'accord. Ça, je vous le promets. Il n'y aura plus. Parce que Geman dan uwanka ya kama da wuta, aka ce kai sai ka shafa mana ka ruwa. Kenan ya kamata mu yi makan karatun ta natsu. Irin waɗannan jawabai da neman juya tunanin jama'a a kawo musu nesa kusa ko kuma a yi musu raba makako da mashayi, abubuwa ne waɗanda ya kamata mu nisanta kanmu da su. Dalilin haka kenan cilas akwai buƙatar maido da demokaradiyya da kuma maido da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum saman kujerar mulki, domin kowa ya ga irin rawar a zo a gani da ya taka bangaren samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali, hare-haren ta'addanci da laifuka irin na kan iyakoki da kuma rikice-rikice tsakanin al'ummomi. An fara samun sa'ida, an fara samun daidaituwar al'amura. Shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya zo da wani salo na jayo hankalin al'umma da kwantar da hankalinsu da nuna musu irin illolin da ke tattare da matsaloli na ta'addanci, musamman ma matasa waɗanda wasu saboda rashin aikin yi, wasu saboda jahilci da ƙarancin fahimta aka jefa su cikin wannan bala'i. Amma me ake gani? Sakamakon wannan yunkuri na juyin mulki da General Chani ya jagoranta, an mai da hannun agogo baya, wanda sanadiyar kwashe jami'an tsaro FDS da ke da kwai waɗanda suka zama garkuwa a waɗannan wurare inda suka hana ma 'yan ta'adda shaket, sai aka kwashe su aka maido su a cikin wannan birni na Yamai, ba don komi ba sai don neman biyan buƙatar Chani, saboda ya san da babu makawa, babu ko wata shakka shi da masu goya masa baya tahiyayyi ne su, sakamakon tsayin gwaman jakin da ƙungiyar yammasin ƙasashen Afirka sai da yawo ta yi, inda ta lashe takobin cewa sai ta maido da demokaradiyya, sai ta maido da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum saman kujerar mulki nan ba da dadewa ba. A wani labari na daban kuma sai mu bayyana muku da cewa ministan ƙasa, ministan harkokin waje na jamhuriyar Nijar Hassan Masaudu ya gana da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a fadar Elysee, inda sakamakon tattaunawarsu fadar Elysee ta bayyana cewa Faransa na goyon bayan ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka sai da yawo ta hanyar dukkan matakan da za ta ɗauka na maido da tafarkin demokaradiyya a cikin wannan ƙasa tamu.
don haka faransa ta nuna cewa babu gudu babu sha da baya a game da wannan lamari. Ko kakin mu liƙe shirin sai mu yi muku waiwaye adon tahiya game da irin ci gaba da wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar ta samu a cikin shekaru 2 kacal. Daga ciki akwai garin Kurayya inda za mu yada zango ku gani wani aikin alherin da ya kwaru na samar da ruwan sha masu tsafta, inda aka yi wani famfo irin na zamani wanda ake cewa mini ape multi village wanda ya game garuruwa kusan 12 na wannan yanki da ke cikin karkarar Kalku. Daga cikin irin waɗannan garuruwa a iya cewa ba shi kaɗai ne ba, garuruwa daban-daban ne wanda a jimilce magidanta 222,500 suka amfanu da irin wannan aiki na alheri suka samu ruwan sha masu tsafta. An samar da ruwan sha masu tsafta a wurare waɗanda da an yi musu waɗannan famfuna abin bai yi ba ya lalace, inda gidaje kuma 30,000 suka amfanu da gyaran irin waɗannan wurare da suka yi ta fama da matsalolin ruwan sha. Sai mu ce da ku ai saurare lahiya, kuma da wannan za mu liƙe shirin namu na yau sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda. Da muna shan wahala yadda ya kamata, tun da wajen karfe 7 na dare na magarba za a ca za ka tafi rijiya, kai da zakkuwa sai karfe 5 na asuba kenan kakon rijiya ma. ɗanka ya tahi da sahe karfe 7 na sahe sai karfe 1 na rana sai ma ka kai mai abinci. Ka gani ko? Alhamdulillah rayuwa ke ta yanzu akwai sauki, tunda babban ci gaban da samun ruwa ya yi muna yanzu yaranmu in sun lakwal ba su kwana cikin kalas. Kenan ta wani ilimi yaranmu yanzu da an tashi da safe da sun kwan suna kwana, da kuma rijiya muka taya da su kwana can lakwal maimakon karatu kwana na suka. Kenan yanzu mun samu dama wadda yaranmu suna tsayawa su yi karatu. To sai ma diba fata ta sake kama tunda na sha inuwa. Amma da na ini da yiwuwa ga rana ta gasa ni, yanzu kuma lahiya lau.